Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da wannan lokaci. Da farko ina mana fata alkhairi da fatan Allah ya dawamar da mu cikin ƙoshin lafiya da kwanciyar hankali da zaman lafiya. Allah ba mu rayuwa mai albarka. Wato jama'a, ina so in yi kira akan abu biyu ne. Na ɗaya, kiran jami'an tsaro zanwa ko in ce gwamnati. Na biyu, mu mutane wanda muke ƙarƙashin gwamnati. Ina ganin zan faɗi nawa ne, ban sani ba ko mutane na kallon sa haka ko kuma a'a. So inda gyara dan an gyara ma ba wani abu bane ba. Wato jama'a, bari in fara da jami'an tsaro. Ni a nawa ganin idan dai har za a samu mai laifi a kama shi, a sa masa kamara a kansa ya yi bayanin yadda aka yi laifin farko tiryan har zuwa ga yayin ga an kama shi, to ya kamata a ce an nuna wani hukunci aka yi masa. Wannan shi nake ganin ya fi amfani akan cewar a'a an kama shi ya nuna tiryan ga abin da ya yi, amma kuma ba a san laifin, ba a san ƙarshe hukuncin da aka yi ba. Kamar in an yi hakan, ni ina ga ya koya wa mutane ne. Me ya koya wa mutane? Yaran da ba su sanya ake kidnapping ba, ko ba su san yadda ake raping ba, ko ba su san yadda ake cutar da mutane, ba su san yadda ake sata ba. Sun kalla a waya ga yadda mutum ya yi, ga yadda mutum ya yi, ga yadda mutum ya yi. A lokacin wani gani zai yi, to ai dabararsa fa kaɗan ya bi aka kama shi. Inda ya yi kaza ba za a kama shi ba. So shi wannan zai iya kwatanta cewa bari ya bi ta hanya kaza. Ko kuma a'a, mun sha gani a fina-finan da, musamman ko na yanzu, kana kallo yaro yana kallo me ake a fim, ga shiristilin ne ya san ba gaskiya ba, bai san ba gaskiya bane shi, amma za a fito a waje a gwada shi. To ni a nawa ganin daidai yake da wannan. Jami'an tsaro ya kamata duk sanda aka kama mutum, mu a shawaran mu, so a yi ƙoƙari, tunda an nuna yadda ya yi satar, ko ya yi fashin, ko ya yi rafin ɗin, ko ya yi abin da ya yi, ko ya yi kidnapping, to dan Allah dan annabi ƙarshe a dinka nuna me hukuncinsa, saboda me shi komai ƙarshensa shi ake so a gani. Wanda ya kalla ya ga ƙarshensa ga hukuncin da aka yi masa. In na kisa ne, in na ɗauri ne gashi an kai shi an ɗaure, in na kaza ne gashi an masa kaza. To wannan shi ne zai fi amfani wajen a zauna a yi mutum rikodin. Amma mutukar ba za a ga hukuncin ba, to ni ina ga nuna shin ga abin da ya yi ba shi da amfani mu a wajenmu, mu mutanen gari. Wannan muna faɗan haka ne duba da yadda muke ganin abubuwa sun taso. Kullum duk an nuna, amma abin ƙara ƙaruwa yake. An kama, an nuna a fim, amma ƙara ƙaruwa yake. To mu ji tsoron Allah. In kana ganin kai saboda a'a kana da wata kariya ko rigar kariya ko kaci, abin ba zai same ka ba, zai iya taɓa 'ya'yanka. In kana ganin kai kana cikin gwamnati, ko kana da kuɗi, ko kana da wani abu, abin ba zai same ka ba, zai iya samun 'ya'yanka. Kuma yanzu Allah na tuba, gwamnoni nawa ne a kan titi muka ji an kai musu hari. So tsaron ma kana a matsayinka na jami'in tsaro, so ya kamata mu zauna mu ji tsoron Allah, mu tsara wa kanmu abin da ya kamata. Jami'an tsaro nawa ne aka je aka keta haka kawai aka cutar da su. So abin dukanmu ya shafa, ba wai wanda bai da rigar tsaro ko wanda bai da wannan ba, Allah. Saboda idan an yi rikodin ɗin mutum an turo, ƙarshe za ka ji gwamnonin da abin da yake faruwa akan sai a kotu ne aka samu matsala.
ko a kotu ko an yi kaza ko an samu matsala a kaza ko an ba da belin su ko an yi kaza suna faɗa a labaransu muna ji ga inda suke samun matsala mutum ya yi laifi an sake shi ko an yi kaza ko bayan an nunnuna mutum an sake shi suna faɗa. Amma a kai mutum har hukunci a haska shi a gani, wannan shine abin da zai sa wannan bidiyo da ake musu ya yi amfani. Sai kirana na biyu ga mutanen gari, dan Allah dan annabi, dan Allah dan annabi mu ji tsoron Allah. Yawancin lalurori mu muke jawo kan musu. So tari shi musamman mu mutanen arewacin Najeriya muna da wani kuskure. Lokacin da ka haɗu da mutum kawai ya yi ma turanci da baki, yana turanci kai gani kake ƙarshen mutum ne wanda za ka yarda da shi, which is ba haka bane ba. Ko mutum ya zauna a unguwarku ka gan shi yana wucewa da carbi yana ja ko yana yawan karatu na Ƙur'ani, kawai ka ga kai wannan ka yadda ka bashi wani duk wani bincike da ya dace ka yi na cewa wannan mutumin kirki ne wanda musulunci ya baka dama ko kuma a'a ya kamata kai a kan kanka ka yi, sai ka ajiye shi. Saboda me? Ka ji ya iya karatun Ƙur'ani ko ya iya yana yawo da carbi ko kuma ya iya turanci. Da ya ma turanci sai ma 49 sai ya karɓi kuɗinka. A zo mutanen unguwa mu zo mu ba da fili ko mu ba da masallaci ko mu ba da ko mu ba da hayar gida ana makaranta ko wasu abubuwan wanda ko asibiti wanda mu ganin mu muke kawai ƙarshen taimakon mu ne, which is ba haka bane ba. Ya kamata lokacin da bako ya zo muku ya ce da kaza yake ko kuma gidan haya ba a gane shi ba, a dinka bibiyar sa wai wane ne yake yi ne. A bibiye shi, ku bibiye shi da kanku, ku sa jami'an tsaro a cikin abu. Ko kuma a cikin bijilanti da muke iba na unguwanni mu yi haƙuri wanda muka samu, sai a ce wai aikin ai ba kowa ne zai iya ba, sai fitinannu, sai 'yan shashaye, kuma muna sane 'yan shashaye ne kuma mu ɗauka mu sa su. Ya za ka kawo mara kyau ya yi ma mai kyau. To mu ji tsoron Allah, mu yi haƙuri tun da an zo wannan situation ɗin, mu kama hannayenmu. Kowane community za su iya taimakon kansu ta ɓangaren tsaro, ta ɓangaren karatu, ta ɓangaren duk abin da ya kamata. To ina kira ga kanmu, in muka haɗa hannayenmu, kai ka taimaka, kai ka taimaka, kai ka taimaka, za mu taimaki kanmu. Amma an wuce lokacin da yanzu za mu zo mu zauna a social media ko mi ta kaza, a'a. Ba so ake a fito zanga-zanga ba. Ita wannan zanga-zangar da kuke gani lokaci ce. Na rantse da Allah, lokacin da ta tashi, ko ba ka son fita za ka ganka ka fito, ka rasa maya akai ka fito. Shi duk inda gyara yake zuwa irin ta wannan hanyar ba son sa ake ba. Amma in ya kai ƙarshe ya zo kenan. So ka fito, ku fito a yi ta magana a social media, a fito a yi zanga-zanga ko a yi waye, duk ba shi bane solution. Idan zanga-zangar ta gasken inda Allah ya rubuta cewa sai an zubar da jini za a yi gyara, wallahi sanda kowa zai fito bai sani ba. To mutane mu ma daina ɓata lokacinmu da kira da mu ci gaba da tunawa gwamnati da nuna mata abubuwan da muka gani kamar yadda ake a social media. Amma no need for wani ya zunguru wani ya fito da wannan ya zunguru wannan ya fito zanga-zanga, ba iyawa muke ba. In ma mun fito kwana 1-2 ne mun koma. Amma duk sanda ta gasken ta zo, na rantse da Allah, ko me ka tara za ka ji baka ma damuwa da shi, kai dai kawai ka fita rayuwarka, rayuwar iyalinka, rayuwar 'ya'yanka. Za ka ga da jami'an tsaron da kowa an haɗu kawai ana abu da. So wannan ibtila'i da ya same mu, kuma ina ƙara ba da shawara ƙarshe dukanmu mu dage azkar na safe na yamma, azkar na safe na yamma, azkar na safe na yamma. So wannan Allah zai taimake mu da yawan mu kula da abin da aka halicce mu don shi, ibada. Da yawan mu yawanci ba sallah muke yi ba kuma sanin yadda take muke ba. So mu yi haƙuri, mu ba Allah, mu yi addu'a. Amma ina kiran ga mutane, kowace unguwa su riƙe hannunsu.
kai ka taimaki makocinka ya taimake ka. Zancen mu fito mi ta kaza muna asibiti ana kashe mu duk bata miyan baki ne. Abin da ya kamata shi ne mu rirriƙe hannaye, kai ka taimaki ɗan uwanka ya taimake ka. Wanda ba su da kuɗin makaranta mu haɗa mai naira 10 mai naira 5 ƙarshen wata ko ƙarshen sati. Kai in ka ga 'ya'yan maƙotanka suna cikin lalurar rashin karatu ba sai ka tambayi ko ka tsaya kana wani 'yan iska ba sa karatu. No, karatu ne samashi da Allah zan ɗau yaranka zan kai su makaranta, ka kai su, kai ku dinka zuwa kuna tafiya makaranta, saboda in baka ba su karatun ba kanka ka cuta. Haka ne abin da yake faruwa yanzu. Dan wancan baya karatu, dan wannan baya karatu, kana kallon su a layi kuma saboda me makotanka ne baka isa ka kore su ba. Amma ba mu iya mun ɗauka mun taimaka musu da kai je ka makaranta, kai me kake baka karatu. Taimakon kabilu haka suke yi, ya yadda ya ɗau nauyin karatun ɗan makocinsa har ya gama karatu, da ya gama karatu shikenan. Amma mu yanzu mun ɗau wata irin rayuwa, kawai gara ka shiga gida ka da zagin ɗan makocinka kana fitinanne ne, kai kana gaya ɗanka kan ƙara ganin ka da ɗan gidan wani, aikin banza kake yi. In Allah ya sa masa son wannan ya mu'amala da wannan ya kawance da shi, wallahi sai yayi, ko ya abota da shi sai yayi. Mai sauƙi mu taimaki 'yan uwanmu da maƙotanmu da ba su da ƙarfi. Ba wai ka tsaya a ran unguwar 'ya'yan gidan alajuwa ne no. Ku haɗa ku 'yan unguwan ku yi iya ƙoƙarin kai su makaranta. In sun ji ai lissafi ne, in kun zauna a community ku je a kai su wajen jami'an tsaro. Magana ce ta rashin karatu kuma ba sa yi, mun kai su sun ƙi. Akwai hanyoyi daban-daban, kuna da damar ku yi shari'a da su, saboda mai karatu ne ya kamata su yi shi. Me dalilinsu da ba su ma yi karatu ba? Balle ba ɗan makocin da za ka je ka kama hannunsa ka kai shi makaranta baka samu taimakon Allah a ciki ba. Sai ka samu taimakon Allah, yaron nan ya tsaya yayin karatun ya nutsu. In bai ba mai yi bane ba, Allah zai kare ka daga sharrinsa. Amma ba ruwanmu, kowa ɗansa ya sani, kowa ya rike 'ya'yansa, sannan aka bankara aka kwace 'ya'yan, sai dai kaga ana ma jaje kawai. Amma kana da naira 10 da zaka taimaki makocinka ko makocinka ko waye, ko kuma ku hada unguwa ku yi abin da ya kamata. A'a, ba za ku yi ba, sai dai daga ƙarshe in abu ya faru ku zo ku yi ta jajanta wa junanku, kuna ta zagin gwamnati, kuna ta waye, kuna ta wato zagin gwamnati me zai muku? Inda mutane sun san meye siyasa meye gwamnati, wallahi da sun daina ɓata lokacinsu. Gashi nan ya fara bayyana, kana ji wani ɗan siyasa ko marafan ina komai ta yayi Allah ya isa ce fa. Ni ɗan siyasa na saba fa da Allah ya isa. Ɗan siyasa nawa ne muka ji an ce Allah ya isa, ko ana muku alƙunutu su yi kaman ai addu'a ma ai shirme ne, ai kwana 2 za su daina, which is za ta zagayo duk tsawon lokaci ta same su ba su sani ba. Amma su ba tsoronta suke ji ba. So ka tsaya gana ta wannan bambaɗin shi ɗan siyasa kullum ganin ɗan Najeriya yake in yi hayaniyan ma kwana 3 ce. To ku yi haƙuri ku dawo, kai ka kama hannun ɗan uwanka, kai ka taimake su da abin da ba shi da shi ya taimake shi kada abin da bai shi. Mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah, mu yi abin da ya kamata mu tun kan lokaci ya ƙure. Allah ya sa mu dace. aqulu qawli hada wa astaghfirullah li wa lakum. ربنا تقبل منا.